أشرف الخلق عجما وعربا المبعوث في أم القرى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اهتدى بهديه إلى يوم الجزاء وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته wannan wa'azi na walima ne amma idan mutane suka kalli yanayin wa'azin ya tashi daga wa'azin walima ya koma wa'azin kasa-kasa manya-manyan wato komandoji da janar-janar na sunna har da kundu marshal ma duk suna nan zuwa babban malami Sheikh Malam Bello Al-Adamawi ya sako daga wannan guri muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya Allah madaukakin sarki ya sanya abin da ya faɗa a cikin mizanin sa na aiki to mu masu dan karkade kura ne kafin wato manya-manyan su ƙara su a wannan dare da izinin Allah Sheikh Malam Yakub Musa Sautu Sunna daga Katsina yana tare da mu a wannan dare sakatare janar na kungiyar Izala Malam Kabiru Gombe insha Allah yana tare da mu a wannan dare da izinin Allah mai kat shine karamin tsuntsu da babban gida Sheikh Malam Abdullahi Balalo yana tare da mu a wannan guri saboda haka za mu dan ce wani abu kafin waɗannan manya-manyan malamai su ainihin wato ƙara su aya guda ɗaya ita zan ɗauka in ce wani abu akan ta kafin manya-manyan malamai su ƙara su wannan ayar ita ce faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wada'iyan ila Allah bi'iznihi wasirajan munira idan yan uwa basu manta ba yanzu muna wani wata na musulunci muna wani wata na musulunci Rabiul Awwal watannin Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'ani wanda Allah ya faɗa cewa inna iddatu shuhuri ga alarama Allah ya kawo a'udhu billahi minash shaytanir rajim إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم نعم ذلك الدين القيم نعم فلا تظلموا فيهن أنفسكم نعم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة نعم واعلموا أن الله مع المتقين Allah ya faɗa mana cewa inna iddatash shuhuri iddiga watannin Allah a gurin sa watanni ne guda 12 saboda haka wannan yana daga cikin watannin da ake yin maulidi amma kuskure ne abinda wasu ke faɗa su ce wai watan maulidi wannan magana ƙarya ne a cikin watanni guda 12 tun daga Muharram ba wani wata da yake da suna watan maulidi sai dai watan da ake yin maulidi da aka yi zamanto dole ne a dan haska tunda watan da ake cashewa ya zo mu ba cashewa za mu yi ba sai dai mu ce ma mutane alaikum bi sunnati ku rike sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ayar da Allah ya ce ya ayyuhan nabi ya kai wannan annabin malamai sun ce kalman annabi daga abubuwa guda biyu ne imma minan naba'i ko minan nabuwati in minan naba'i ne shine daga labari idan ko minan nabuwati ne shine al-makanul murtafi
annabawa idan Allah ya zabi mutum a matsayin annabi ya riga ya kure masa matsayi da daraja sannan ba wani daga cikin mutane da Allah madaukakin sarki ya zabe shi dan ya sanar da mala'ika wani abu shi kuma mala'ikan ya zo ya sanar da wannan sai annabi daga cikin annabawan Allah wannan yasa a cikin suratu Hud da Allah ta'ala ya dauko ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari ya bashi labari sai ya ce masa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka min tilka min anba'il ghaibi nuhihi ilayhi nuhiha ilayka ma kunta me ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hadha basdir na'am innal 'aqibata lil muttaqin Allah ya ce wa annabi tilka min anba'il ghaibi wannan labari ne muka dauko shi daga taskar gaibu muke baka labari ma kunta ta'lamuha kai baka kasance ka san wannan labarin ba anta wala qaumuka kai da mutanenka kafin wannan labarin yazo Allah ta'ala ya ce baka san wannan labarin ba dan haka Allah ya ce wa annabi fasbir ka yi hakuri wajen bin Allah da tsangwama da dan kira da tsokana da ba'a da zaka gani amma duk yadda za a je a dawo lalle kyakkyawan karshe yana tabbata ainihin wato ga masu tsoron Allah ne wannan abun da Allah ta'ala ya ce masa ya ayyuhan nabi wannan kira ne na girmamawa da Allah ta'ala yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Qur'ani wanda ya sha bamban da sauran kiran da ake ma sauran annabawa a Qur'ani a gurare da dama Allah ya kira wannan annabin ya ce yawa ne ya kira wannan ya ce yawa ne ya kira wannan ya ce yawa ne amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda girmama shi Allah bai fada ya ce masa ya Muhammadu a duk Qur'ani sura 114 aya 6000 ɗan kai ba wannan aya a Qur'ani idan Allah ta'ala ya tashi zai yi kiran sai dai ya ce masa ya ayyuhan nabi kamar yadda muka karanta a cikin wannan ayar Allah ya kira annabi da ya ayyuhan nabi a cikin alqur'ani gurare daidai har wajen guri guda 17 Allah ya yi ta kiran shi yana ce masa ya ayyuhan nabi ya ayyuhan nabi Allah ya faɗa banda wannan ayarin ya ce ya ayyuhan nabi jahidal kufara me ya ayyuhan nabi yujahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim na'am wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir ya ayyuhan nabi harridil mu'minina ala al-ma ya ayyuhan nabi yuharridil mu'minina ala al-qital ya ayyuhan nabi inna halalna laka ya ayyuhan نبي إنا أحللنا لك أزواجك التي آتيت أجورهن يا أيها النبي اتق الله يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين نعم ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله يا أيها النبي قل لأزواجك يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن يا أيها النبي لم تحرم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك يا أيها النبي إذا طلقتم النساء يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن يا أيها الرمى بسيكا كاوسو رمبا wannan yana daga cikin kiran da Allah yake ma annabi a Qur'ani ya ayyuhan nabi har Allah ya ladabtar da mu yadda ya kamata a kira annabi dan girmama shi a ayoyi da dama a cikin su a cikin alqur'ani ka koma cikin suratul hijr ko suratul hujurat ka dan buga mana misalin irin kiran da Allah madaukakin sarki ya ce ayi ma annabi ya ce innal ladhina yaqudduna aswatuhum inda me
أزواجهم عند رسول الله أولئك نعم أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى نعم لهم مغفرة وأجر عظيم الله يكتوى إن الذين للي وإن ندع يقدون أصواتهم عند رسول الله سكي تسو سمليسو ألوك تنسكي مغانا أقبام من دان الله صلى الله عليه وسلم سيتي أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى سوني وإن دا الله يجرب زكاة ستوى للي فأكويت أوران الله tade bangaren bayan Allah ya faɗi wannan sannan sai ya koma yace wanda suke zuwa suna ma annabi kiran da bai dace ba sai yace innal ladina yunadunaka min wara ilmi innal ladina yunadunaka min wara ilhujurati aktharuhum la ya'qilun sake mai mai ta ba su ji ba الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ساكي ما ميتا بس جبا إن الذين إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون توميك ما تسي ولو أنهم صبروا ولو أنهم صبروا حتى حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم نعم والله غفور رحيم الله يأتي إن الذين ينادونك والنسك ذو سنا مكة كرا سنا يا محمد يا محمد يا محمد من وراء الحجرات تباين لكننك الله سيأتي أكثرهم لا يأكلون ما في يوانتنس والله باسد هنكليني shi yasa akwai mahaukaci a shari'a akwai mahaukaci hissi akwai mahaukaci ma'anawi duk mutumin da baya kiyaye ladabi wajen mu'amala yadda ya kamata ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan mutumin a hankalinsa yana da matsala amma ta bangaren ainihin wato ma'anawi wannan yasa Allah sai ya ce walau annahum sabaru da a ce mutanen da suka zo kiranka sun yi hakuri har sai da ka fito gurin su basu maka wannan kiran ba sun ce ya Muhammad ya Muhammad Allah madaukakin sarki yace da wannan shi yafi amma Allah madaukakin sarki yace wallahi ghafurur rahim dan haka wannan ayat da Allah yace ya ayyuhan nabi sai yace inna arsalnaka mu ne muka aiko ka wannan aikin da Allah subhanahu wataala yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama malamai sun ce ba a samun ar-rasulu sai idan an samu abu guda hudu daga arsala yursilu mursalun mursalun irsalun wanda yake aikowa shine Allah subhanahu wataala wanda aka aiko da sakon shine manzo sannan annabin da za a turo dole sai an turo shi da wani abu sannan dole sai an samu jama'ar da aka tura shi zuwa gare su mu annabin da Allah subhanahu wataala ya turo mana shine babba dan babba farin jakada annabi Muhammadu wannan annabin da Allah ya turo mana wanda ya turo shi shine Allah subhanahu wataala shi ya aiko shi shi da aka aiko shine ar-rasul din kuma shine mursal din da aka ar-rasul shine al-muballigu kalama mursalihi wanda yake isar da magana wanda ya turo shi sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an turo shi zuwa ga mutanen duniya ba mutane ba har da aljanu Allah ya faɗa ya ce wa ma arsalnaka illa me wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi bashiran wa nadhira ولكن أكثر الناس لا يعلمون الله يأتي وما أرسلناك كيما زن الله بمتوروك با إلا كافة للناس سيدا متانا دونيا قباكي يا ما لم يسكتي أتكين ونن آير أكوي إطلاق الجزئ ما إرادة الكل الله يا أمبت متانيني أما باينا نفهم متاني كريبا حد الجنون دونيا الله يأتورو من زن الله
wannan yasa muke ganin Qur'ani ya bada labari cewa akwai aljanun da sun ji sakon wannan littafin na Allah ta hannun manzon Allah sun koma sun zama masu wa'azi a cikin su. Wannan yasa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu wasu mutane da aka samu wasu mutane a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama an samu wani bangare daga cikin aljanu bayan sun shiga musulunci suna curo ma manzon Allah invitation card na gayyata da yi musu wa'azi, wanda kai yanzu da kana gidanka kaga kaga leta kuma ka tabbatar aljanu ne suka kawo ta, wallahi in ba sa'a ba mutum ba zai kwana a gidan ba. Amma shi annabi aljanu ke aiko masa da wasiƙa taiwa ya zo yi musu wa'azi kuma ya je yi musu wa'azi. Har wata rana bayan ya ji ya yi musu wa'azi ya dawo yake cewa idan musulmi mu'mine suka yanka in za su yadda kashi na dabbar da suka yanka suka ci su daina yadda shi a guri mai najasa, domin aljanu daga cikin masu imani mu'mine, duk lokacin da kana musulmi ka yanka dabba idan ka ci ka yadda kashin a inda yake ba guri mai najasa ba, aljani mai imani gane cewa wannan yankar mutum ne mai imani dan uwan shi ne yayi, sai Allah ya dawo ma dabban naman ta yadda take shi kuma sai ya dauka ya amfana. Wannan yasa in ba ta bangaren wahayi ba babu yadda za a gane ainihin wato wannan. Sannan risalar da aka turo annabi da ita ita ce alqur'ani da sunna, da haka duk mutumin da ya bauta ma Allah ba akan littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba to wannan mutumin ya shiga matsala, Allah ya kiyaye. Ibnul Qayyim ya faɗi wata magana yake cewa dan adam Allah bai taba sa shi yayi abu ba face sai shedan ya zo masa ta kofa biyu, in ma ta kofar ka kara ko ta kofar ka rage, yace da wanda ya kara da wanda ya rage duk in sun yi ibada Allah bai da bukatar ibadar su sai wanda ya daidai da yadda aka ce yayi. Wannan yasa Allah yake cewa shi ma annabin da kansa yake ce masa fastaqim kama umirta wa man taba ma fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la taqaw, na'am innahu bima ta'maluna basir. Allah ya ce ma annabi fastaqim kama umirta, kai ma ka tsaya kamar yadda muka yi maka umarni da wanda suka musulunta tare da kai, dan haka Allah ya ce masa kada ya wuce gona da iri. Wannan yasa malam mai ahalari yake cewa wa yaqifa inda amrihi wa nahayihi, mutum ya tsaya inda aka yi masa umarni da inda aka hane shi. A musulunci idan Allah ta'ala ya ce ayi sallah raka'a hudu sallar isha'i, to ba za ka zo ka ce ai ni kudago bane ina da karfi sallah ba za ta min wahala ba, saboda haka ya kamata in ƙara hudu ya zama takwas saboda ina da lokaci. Idan ka kuskura ka ƙara hudu in an je lahira Allah ba zai biya ka ba kuma sai ka ci duka saboda ka yi overdose. Shi yasa akwai ƴan kwaya a addini. Shehu Usman dan Fodio ya kawo tarihin wani malami a littafin shi Wasiqatul Ikhwan. Shi wannan mutumin annabi ya ce ayi tasbihi da tahmidi da takbiri da tahlili bayan an gama sallah. Wannan ayi 33, wannan ayi 33, wannan ayi 33, a cika da na dari la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To sai yazo sai overdose sai kara sai zama dari, kowanne dari dari yake. Ranan nan sai kwanta, da ya kwanta sai mafarkin an tashi alkiyama. Da aka tashi alkiyama duk masu yin tasbihi sun bi sahu sahu an biya kowa shi shi haka kibiyan shi. In a hankali ne da mutumin da ya abu 33 da wanda ya dari wanne ya kamata a biya shi wanda ya dari, amma a ka'ida ta Allah in ya turo dan sako ya ce 33 yake so a yi, ka je ka kara 70 da wani abu ko 60 da wani abu dan burgewa, billahi in ka je lahira Allah ba zai karba ba kuma ba zai ba da sakamako ba. Dan haka kawai sai ya tashi je da yace lalle fa a biya shi ai shi ya kamata a biya tunda shi dari yake yi. Sai mala'iku suka ce ai an samu matsala, kai kai overdose ne domin yadda kake yi ba yadda wanda yazo da addinin yake yi ba. Wannan yasa duk mutumin da ya wuce gona da iri a addini to sai ya samu matsala. To shi yasa Allah sai ya ce inna arsalnaka, mu ne muka aiko ka shahidan
muna kana mai shaidawa ko kana ainihin wato shahidan kana ainihin wato mai shaidawa wa mubashiran kana mai bishara ga duk mutumin da ya bi Allah. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Abdullahi dan Mas'ud ya ce min ikra alayhi alquran, ka karanta min alqurani inji. Yace ya rasulullahi aqra'u alayka wa alayka unzil, na karanta maka qurani bayan kai aka saukar mu da qur'anin nan. Sai manzon Allah ya ce inni uhibbu an asma'ahu min gari, ina so in ji karatun alqurani nan daga wani na ne. Yace na fara karantawa annabi suratul nisa'i har sai da nazo ayat da Allah madaukakin sarki yake cewa fa kaifa idza me kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin waji'na waji'na bika ala ha'ula'i shahida. Allah ya ce annabi ya halin ka zai kasance idan muka zo da kowace al'umma da wanda zai bada shaida akan ta, kai kuma muka zo da kai za ka yi shaida akan wannan al'ummar. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari kitabu tafsir karkashin waccan ayar da Allah ya faɗa wa kadhalika ja'alnakum ummatan, manzon Allah ya ce Allah zai kozo da kowane annabi ranar tashin alkiyama a tambaye shi ka isar da sakon Allah kuwa, ya ce eh na isar. A ce waye shaida ka, ya ce ummatu Muhammadin. Shi kuma ɗan sakon da aka turo wa mutanen a juya kansu a ce ko kun taɓa ganin ɗan sako, su ce mu ba wani wanda muka taɓa gani a duniya a matsayin mai wa'azi. Allah ya juya kan annabin bayan ya tambaye shi ya ce waye shaida ka, zai ce al'ummar annabi Muhammad. Idan al'ummar annabi Muhammad suka bada shaida cewa wannan annabin na Allah ya isar da sako, shi kuma annabi waye zai bada shaida a gaban Allah, Allah ya karɓi shaidar al'ummar? Manzon Allah shi zai zo ya tsaya ya bada shaida akan al'ummar shi. Shi kuma annabi idan ya shaida, waye zai tsaya masa a karɓi shaidar sa? Allah sai ya dauki nauyin abin da kansa, sai ya ce wa kafa billahi shahida. Allah ya isa ya zama mai shaida akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine shahidan, sannan wa mubashiran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bancin kasancewar shi mai shaida ne, sannan duk wani abu wanda yake ainihin wato hatta abin da yake jumadat ne, sai da suka tabbatar da cewa lalle annabi dan sako ne daga gurin Allah. Manzon Allah ya ga wani balaraban kauye, yace masa kai ka zo in kira ka ga zuwa ga abin da yake shine mafi alheri. Mutumin yace masa wani abu ne mafi alheri? Sai yace ka yadda ni dan sako ne daga gurin Allah, kuma ba wanda za a bauta man ba Allah ba. Sai wannan mutumin ya kalli annabi yace wannan maganar da kake faɗa waye zai maka shaida akan ta kai dan sako ne daga gurin Allah? Sai manzon Allah yace masa waccan bishiya. Sai balaraban kauye yace to tunda haka ne ke bishiya, ka ce ke bishiya zo annabin Allah na kiranki. Manzon Allah ya kalli bishiya yace mata ke bishiya ki zo annabin Allah na kiranki. Wannan balaraban kauyen yana tsaye yaga bishiya ta yi gaba, ta yi baya, ta yi dama, ta yi hagu, ta babbako daga inda ke ta taso ta zo ta tsaya gaban manzon Allah ta ce masa assalamu alayka ya rasulullah. A wacce ruwayan sai da ta sheda su uku ta tabbatar da cewa shi manzo ne daga gurin Allah. Da balaraban kauyen yaga haka ya ce wa annabi ka ce ta koma. Annabi ya ce ta koma. Shine wani malami yake cewa ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami ka annama sadara sadar lima katabat furu'iha min badi al-khatt bil laqami. Wannan bayan bishiyar ta koma, sai balaraban kauyen ya ce ka bani dama in maka sujjada mana. Manzon Allah ya ce ai in ba Allah ba, ba wanda yake da haƙƙin sama ko ƙasa ai masa sujjada sai Allah shi kadai. Wannan yasa wannan shaida wadda Allah ya ce wa manzon Allah shahidan, sannan ya ce masa mubashiran, manzon Allah mai bishara ne ga duk mutumin da ya bi Allah yana da makoma mai kyau. Duk mutumin da ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da makoma mai kyau. Wannan yasa wani malami yake cewa afir rusuli man bil hashimi yushabbahu haramun alaihi narun qalbun ahabbahu. Sai yace rasulun karimun ma asaqat turabbahu uiddu li ahwalil qiyamati hubbahu fa hasbi fali minhum malazun wa marja'u. Yace ba a cikin gama garin mutane ba ma a cikin manzannin Allah
akwai wani mutum da ya isa a hada shi da Annabi Muhammad a gurin matsayi a gurin Allah, ba wannan mutum sai yake cewa to haramun alaihi narun qalbun ahabbahu, duk zuciyar da ta so manzon Allah haramun ne a je lahira, Allah ya kore mai wannan zuciyar. Dan haka yake cewa shi Annabi rasulun karimun manzo ne mai karamci ma a saqattu rabbahu, tunda yake bai taba saba ma Allah subhanahu wataala ba, sai yace uiddu li ahwalil qiyamati hubbahu, dan haka nayi tattalin san manzon Allah a matsayin abin da zai bani kariya ranar tashin alkiyama a gaban Allah. To yanzu muna watan da ake ciwatuwa da damfara da fowan nayin da sunan san Annabi, kafin wayannan manya manyan malaman su zo, in Allah ya yarda ko a gurguje ne, sai mun faɗa alama guda goma da ake gane masoyin Annabi da ita. Wayannan alamomin su ne ainihin wato abin da ake farawa da su. San Annabi a gurinmu mu ahlus sunna ibada ne wacce tafi sallah, ibada ne wacce tafi zakka, duk abin da mutum zai yi na bauta ma Allah in ya mutu baya kaunar Annabi ba abin da zai hana shi bai je wuta ba. Wani mutum ya zo ya kalli manzon Allah ya ce masa anta ahabbu ilayya min ahli wa mali, ya ce wallahi na fi son ka fiye da iyalaina, fiye da dukiyata, idan ina gida nakan tuna ka, bana iya haƙuri sai in taso in ganka sai hankalina ya kwanta, amma yanzu matsalar shine idan na tuna cewa zan mutu zaka mutu, ko na shiga aljanna ba za mu haɗu da kai aljanna ba, wannan shine tashin hankalina. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da waman yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين ومن والصديقين والشهداء والصالحين ذلك الفضل من الله نعم وكفى بالله عليما الله يأتي ومن يطيع الله وانديما الله داء يوم منزل الله صلى الله عليه وسلم بيئة فأولئك ما الذين أنعم الله عليهم وإن السنة وإن الله يمس نئمة من النبيين أجم فرقود الله يمس نئمة ما في جرما سنة أكو النباوة والصديقين mataki na biyu a gurin Allah na mukami, daga nan in an matsa sai annabta shine mataki na siddiqantaka, mataki na uku sai mataki na salihantaka. Wannan yake sawa idan ka bi Annabi aka je lahira, ga annabawan Allah an tare burjid, duk annabawan da Qur'ani ya faɗa guda 25, kamar yadda wani malami yake faɗa fi tilka hujjatuna minhum samaniyatun min ba'di 20 wa yabqa sab'atun wa hum إدريس هود شعيب صالح وكذا ذلكف الآدم بالمكتار قد كتم وإن النبا وإن الله قد أشرين دتكوز دما وإن القرآن بفتابا إذن أنجي لاهرا كغا غاسو غاس النبي إبراهيم غاس النبي غاوائي غا النبي إيسا غا النبي موسى دمبا كغا ونمتن أفيل وأذن بكنا دمت على إذن كغا من يمن ينباين الله سأبو بكر صديق سأمر سوائي dan baka ga wani mutum a filin wa'azin nan ba kana da matsala. To wannan yasa malamai suka ce ana gane alamar masoyin Annabi da alama guda goma. Al-Qadi Iyad, wanda ya littafi ya sa masa suna Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, waraka dangane da sanar da al'umma haƙoƙin manzon Allah, littafi ne yayi shi ya fi shafi 500 yana tattaunawa akan haƙoƙin Annabi. Malamai da suka yi summarizing din Ash-Shifa sai suka gano duk abin da Al-Qadi Iyad ya tattauna a ciki. Idan ka dauki matsayin san Annabi, to ana fitar da abubuwa guda goma da ake gane masoyin Annabi da su. Abu na farko shine ta'atuhu fi ma amara, yiwa manzon Allah biyayya cikin duk abin da Annabi ya bada umarni. Wannan yasa yadda ake so al'umma ta dauki Annabi kaman dokan da soja suke da shi ne, cewa kabi kafin ka kawo matsala. Yanzu idan kai soja ne a ka'idar su,
ga komandanku, ga kada bindiga, ga mamarka da babanka a zaune. Sai komandan ya kalle ka yace shoot him, ka dirka ma babanka wuta. To a ka'ida sai ka dirka mai wuta, in ya mutu, in kana da magana sai a zo a yi. Amma ba ka da damar da zaka ce me yayi dan me yasa zaka harbe shi. An a to fiye da haka ake so al'umma ta dauki annabi. Shi yasa malamai suka ce ɗaya daga cikin ma'auni babba na gane masoyin annabi da shi shine yi ma annabi biyayya sau da kafa. In annabi ya ce ayi abu ayi, in ya ce a bari a bari. Idan an kalle shi aga sa kayan shi yayi kama da na annabi, idan an kalli habarsa aga yayi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta bangaren gemu. Manzon Allah kafin ya bar duniya kowa ya san cewa yana da gemu. Shi yasa idan mutun ya karanta shama'ilul muhammadiyya na Imam Tirmizi, hatta furfurar da ke jikin annabi sai da aka kiyaye ta a gemun sa kafin ya koma zuwa ga Allah, daga guda 18 zuwa 20, haka ainihin wato malamai suke sabani. Wannan ita ce alama ta farko daga cikin manya-manyan alamomi na gane masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Shi yasa mafi yawancin ayoyin Qur'ani suke cewa abu annabi, abu annabi. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu atiullaha min ayyuhal ladhina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulul amri minkum. Na'am. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّوْا فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا. نعم. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. يا أيها الذين